Okay. Ka duba mana ɗayan sirrin da Allah immediately. Shiru. Allah za mu fara ai shiru dan Allah. Sam. Ai shiru. Okay, ai shiru dan Allah. Sam. Speeding. Come one. Come two. Alright. And action. Diza. Karɓi mana. Karɓi na ce. Ina son ki yanka shi. Ina son ki yanka shi. To irin wannan ranar da ke jira. Amma zan gaya miki dalilin da isa na ce ki yanka shi. Wannan shi ya raba ni da jin daɗin rayuwata. Wannan shi ya raba ni. Wannan shi ne silar haukacewa ta. Wannan shi ne ya sa kika kasance a irin halin da kika shiga na maraici. Don wannan halittar shi ya ɗauki ran mahaifiyarki. Shi sa nake son kirama. In kin ga dama kirama, in kin ga dama ki kyale, in kin ga dama ki yadda kike so da shi. Na riga na fita, Allah ya cika mun burina. Kuma mai gidan kuma na, kun manta ne? Finish copy. Take. Kina budewa kina ganin kirki irin muna da kina budewa ko zaki yi kirki Sip. mutanen nan kallon kai don sai kun yaga gaba ɗaya ku yaga Ku dan matsa dan Allah ku yi hakuri kun ji? gaba ɗaya ku yaga Ya ka za ku yi. Haka fa. Ku dan da daga ne dan Allah ku yi hakuri. Dan da daga nan gefen. Allah ku dan yi hakuri ku da wani gefen ne. Apa? Come. Sound. Dan Allah ya su ni ba san karan kafafuwan mutane a ita. Ku tsaya ku da tsugure mana. Yaran wajen nan. Kai wai wannan. Ka boye mai hukuma. kai ku fita shi kashe a wurin nan ba za a gan shi ba. Okay, to mu je. Alright. See you on board cam take 1 and action. kai kuma waye ka shigo gidana babu sallama waye kai daga ina kake Dama na gaya ma. Zan ziyarce ka a lokacin da baka tunani ba. Sa'an nan ban taɓa gaya wa mutum suna na ba tare da na aika shi ba.
Cut. wawa kawai. No, ya yi daidai ba a gani. ba ni a nan da ke bane ke ba za ki gane bane ba za ta gane bane ba ta san akwai miyagu ba akwai mutanen da ina barin ta ne a gida saboda abokan gabata ba za su bar rayuwa ta more ba ba za ta fahimce ni bane ni kaina ba ko da yaushe nake fita waje ba. Yau gashi Allah ya kawo ranar da zan ɗaukansa. Halin da kika shiga na maraici wannan shine sila. Rike nan. Rike na can. Wannan shine abin da na daɗe ina nema. Wannan shine silar shigakki wannan matsalar da kike ciki. Don wannan shi ne ya ɗauki mahaifiyarki. Idan kin ga dama ki ɗau fansar mahaifiyarki, in kin ga dama ki fashi da rai, wannan kuma ra'ayinki ne ya rage naki. Kan kashi da gaggawa kamin shiga mota. Shamu ita ina da shi. Ita za ka je. Ina da shi. Suki. Yes.